wallahi kun ga na rantse da Allah da ya halicce ni, wannan labarin babu ƙarya a cikinsa. Wallahi zai faru. Wutan nan akwai ta, shi yasa muka zama musulmi. Aljannan da ake baku labari akwai ta, shi yasa muka zama musulmi. Kuma azabar da ake baku labari wallahi akwai ta, abin da ke cikin ta yafi labarin da aka baka. Domin aka baka labarin azabar ba za ka gane ba. Haka abin da ke cikin ni'ima na aljanna wallahi labari kaɗai aka baka. Idan a matsayinka na ɗan adam aka baka labarin ainihin daɗin da ke aljanna ba za ka gane ba sai ka shiga cikin ta. Allah kar ka samu a wata jahannama. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana magana da ke cewa wa idza ulqu minha idan aka jefa su daga gare ta makanan suka shiga wani irin bugire da yi kan mai kunci, kar ku ɗauka ma wai ita wutar jahannama da kuke ta kallo wai tana da wani yalwa ne, a'a kunci gare ta. Shi yasa babu ɗan wutar jahannama da yake so a kawo masa wani ɗan wutar jahannama. A duniya in kana cikin azaba so kace a kawo wani ko kwa hira, amma a lahira ba ka so a kawo. Za a ce da su haza faujun muqtahimun ma'akum. Me za su ce da su? La marhaban bikum. Za a ce ga wata tawaga bana za a dan cakuɗa tare da ku su shiga wutar tare. Shi su ce wala ba ma maraba da ku. Kalu sai su ce bal antum la marhaban bikum. Ku ne ba ma maraba da ku. Waɗanda suka fito sababbin su shirya tsofin kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana. Ko kuka fara gabatar mana wannan bala'in da ya sa muka shiga wuta. Allah ce fa bisal me qarar, wannan matabbaci Allah ce wallahi tir da ita ta yi muni inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce wutar. Yace idan aka shigar da su makanan wani irin bugire inji Allah ke cewa bayyikan mai kuncin gaske. Duk yanda kake jin labarin prison a duniya wallahi wasan yara ne, na mutum ne, ba mu ma iya rukon ba. A da can an yi ruku, waɗanda ake ba da labari kan wasu mutane da suka shuɗe a baya, ya ce wa'iza a kastun mai jabbarin. Amma lokacin Allah sai ce yau ma na baɗishul baɗa shatal mai kubara, in za mu riƙe mutum a ranar ruku za mu masa ruku da gaske mai girman gaske. Baka taɓa sanin irin wannan azabar ba, baka taɓa sanin irin wannan ƙuncin ba. Allah ce idan muka shigo da su gurin wani bugire mai kunci, kan nan muƙarrani suna cikin wato ainihin sarƙoƙi a uku ma a ɗaure.